babbande fi daga cikin laifuka wanda shafka maye ma'ana giya da kuma danginta. Ina ga za mu tashi a shafi na 150 daidai, haka ne ko? 150 daidai na. Da fatan Allah mana muwafaq. Mala ce zikiru mala'ana lil kamra ko mala'ana fil kam, ambatan wanda aka kine ma game da giya, ambatan wanda aka kine ma game da giya. Akai maganan giya kamar da na faɗa a farko shine asali, amma abin da ake nufi giya da kuma dangin giya. In ba a manta ba, Annabi da kansa ya muna definition din me ake nufi da giya a hadisin Muhaba, cewa dukkan abin da yake kawar da hankali yake sanya maye shi ake ce ma giya ko menene. Rawa Abu Dauda ya ruwaito an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu al-kamra, Allah ya tsine wa giya. Allah ya tsine wa giya, ita giyar karan kanta Allah ya tsine mata. Wa sharibu hada min shanta, shi ma mai shan giyar Allah ya tsine masa. Saƙiha da mai ainihin ɗebota, ma'ana mai shayar da ita, da mai shayar da ita shi ma Allah ya tsine mai. Oba'iha da mai sai da ita shi ma Allah ya tsine mai. Umubta'aha da mai sayanta shi ma Allah ya tsine masa. Wa asaraha da mai ainihin tace ta, ko da mai yin giya. Wa mutasiraha da mai sarrafa ta, wa hamiluha da mai ɗaukanta, wal mahamulata ilayhi da wanda yake ɗaukan giyan zuwa wajensa. Taron dangi kenan ko? Wa'annan kankan ɗinsu an haɗa su an tsine musu. Wannan hadisi na Abu Dawud al-Sistani, Allah ya masa rahama, hadisi ne wanda ya inganta, hadisi ne wanda ya inganta, don Imam Abu Dawud ya kawo shi a cikin Kitabul Ashar bani, ba shi kadai ba. Imam Tirmidhi ma rawaito hadisin a cikin Al-Buyu, hatta Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi a cikin littafinsa. Don haka hadisi ne wanda ya inganta. Ku kalli jerin gwanon mutanen da aka tsine ma dalilin giya. Abin da ake nufi da tsinuwa na Allah Maɗaukin Sarki shine Allah ya nisantar da mutum daga rahamansa, ma'ana Allah ya hushi da shi. Duk mutumin da Allah ya nisantar da shi daga rahamansa, akwai wanda ya kai wannan taɓewa? Babu wanda ya kai wannan taɓewa. A duniya ba abin da ɗan adam yake buƙata kamar rahaman Allah da tausayin Allah. A waye gari kuma a ce tsinuwan Allah ne akan mutum, babu wanda kai shi taɓewa, babu wanda ya kai wannan asara. In baka gane ba, yanayin da muke ciki a yau ya isa ya baka misali. Yau kana kallon rayuwar da ake tafiya a kanta. Rayuwa ce hatta shuwagabanni da jagorori ba wanda ya isa ya baka labarin ga inda aka dosa, babu. Tun ɗan Najeriya na ɗaukar kisan mutum da harkar ta'addanci wani abu ne har ya zama ruwan dare. Idan ka ga an ambaci an kashe mutum, to wato munin abin ya ɗan yi muni ne, in ba ka ba sa ci a lissafi. Saboda abu ne wanda kullum sai an yi. Yadda ka san ana kama kaji ana yankawa, aka ce kisan mutane, to abin sai ya yi muni, sannan ka ji har an ba da labari. Akwai wanda ma gidajen rediyo ba sa sanin me ake ciki, ko ba a ma bayyana shi.
to kaga lokaci ne da ya kamata dan adam ya nemi kusantaka zuwa ga mahaliccin sa to sannan a waye gari a ce ya ji ya sha abin da zai samu irin wannan tsinuwa bayan mala ya gaga ya mana a baya bayan cutarwa da ainihin wannan abin yake hatta taba sigari mun yi magana a baya cewa kungiyoyi na kasashen kafirai har kungiyoyi suka ainihin kafa na zuwa Afirka siyada da illan da wannan shaye-shayen ke jawowa hatta kwanan nan gwamnatin Najeriya ta sanya ma ina ga wani kamfani da yake taba sigari ko na kasan Jamus ne ko makamancin haka wanda tara na kusan dala 110 dala 110 da ake bukata su biya saboda sun karya wayansu kaidoji da aka sanya na farko rage ba an hana su bane ba rage yin taba kar su yi taban da yawa doka na farko kenan shirin demokradiya kenan na biyu su dinga wayar da kan mutane jaridu da rediyo da gidajen TV akan illanta kaji kuma ba doka ne wannan na ƙasa dole ne su bayyana cewa ga illan da taba ke wa dan adam to waɗannan abubuwan duk da ake magana to ba a yi yaushe rabon ka ji labari a rediyo ko a TV ko a jarida a rubuta illan taba yaushe ka ji amma doka ce sai da suka amince da wannan dokan sannan aka yadda suka buga suka yi kamfani a ƙasa to dalilin rashin waɗannan abubuwa ya sa aka ɗaura musu wannan tara da aka ci a kansu sannan kuma da su ci gaba da wannan abin da yake yarjejeniya da aka yi da su to kaga wannan ai baya ba zani ne ko taron ba taɓa cin wani kamfani irin wannan taron ba Najeriya ba ce ka gani gaskiya ne gaskiya ne ba taɓa aka ce ba taɓa cin wani kamfani tara ba irin wannan to dala 110 ina ga 110 ne ko ko 110 ne ina ga 110 ne ba ko dala 110 dala fa ba naira ba Allah ya sa mu dace to banda wannan cutarwan sannan ga wa irin wannan tsinuwa akan mai harkanta rawahu imamu ahmad min hadis ibn abbas qal haka imamu ahmad ya rawaito hadisi daga hadisin abdullahi dan abbas Allah ya kara masa yadda yake sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu atani jibril alaihi salam faqal ya muhammad inna allah la'ana al-kamra wa asiraha wa mutasiraha wa sharibuha wa hamiluha والمحمولة إليه وبائعها ومبتاعها وساقيها ومستقيها يكي تشيوا ناجى النبي صلى الله عليه وسلم ينا تشيوا أتاني جبريل عليه السلام يكي ملاكا جبريل عليه السلام يازو وجينا فقال يكي دني يا محمد يا خي محمد inna allaha la'ana al-kamra lalle allah ya tsine wa giya ita karan kanta tsinanniya ce shi yasa ba abinda zaka samu a giya mai amfani babu ko aya da ya gaya mana a baya da allah yake cewa annama al-kamru wal inna al-kamra wal maisru wal ansabu ba ita ba inda yake cewa fihi manafi'u lin-nas ko wa ismuhu ma akbaru min naf'ihima namu ta farkon aya mana an muna magana cewa dai giya duk da Allah ya ce a cikinta akwai dan wani abin amfani malamai suka ce abin da ake nufi akwai dan wani abin amfani su a wajen mutane amma Allah ya ce illanta ya fi amfanin yawa shi yasa ma Allah ya haramta ta to anan ma ita giyan karan kanta aka tsine ma kun san hatta albarka da muke ji ɗin ka jance wa ne zo ka dan samu albarka mana malamai suka ce ba a ce ma abu mai albarka ko zai iya sa albarka sai idan Allah ne ya ce abu na da albarka ko manzon sa hatta ɗakin Kaaba Allah da kansa ya ambaci ɗakin Kaaba da mai albarka da wajaje da dama da wayansu abubuwa
da kuma hadisi da annabi ya ambaci abubuwa musamman kaman sahur annabi ya ce a cikin sahur akwai albarka da ire-iren wa'irin to hatta albarka da ka samu ba a wani bai iya daura ma wani abu albarka sai idan shari'a ne Allah da kansa ya ce abin mai albarka ne ko manzon sai ya ce abin mai albarka to tare da wannan kuma aka ce wannan ba albarka bane a inuwa Allah ya wa abu zaka babu alheri farkwata tare da wannan abu wa asru hada mai tace ta mutasiru hada wanda ake tace wa ita wa sharibu hada mai shanta wa hamilu hada mai daukanta yana sarrafa ta kenan wal mahmulatu ilahi da wanda ma ake daukan giyan zuwa gare shi ma'ana akai masa wa ba'iha da mai saida ita mukta aha da mai sayanta wa saqiha da mai shayar da ita wa mustaqiha da wanda ake sharuwa ake yake shayar da wanda ake shayar da shi ita mai sharuwan da wanda ake sharuwa da an tsine musu to wa rage kuma ciki ka ga amma wani laifi da aka irin wannan tsinuwa ka ce kan kuma shi wannan hadisi ne gantacce albana inganta hadisin a cikin as-sahiha hansa wanda Imam Ahmad ne ya fito da wannan hadisi ka ga amma laifin da aka irin wannan tsinuwa aka yi mai irin wannan taron danki ka ga amma idan ka cire riba dan ita ma riba abin nan cin hanci da rashawa in ka cire cin hanci da rashawa dan ita ma an mata irin wannan da mai shaidar da mai rubutawa da waye da waye da waye su ma an musu irin wannan tsinuwa to amma ka kalli ta cin hanci da rashawa fa duk da wannan munin nata da kare kasa da take yi da al'umman kasa da tattalin arzikin kasa amma ba a ce an tsine mu cin hancin da rashawa karan kanta ba sai dai masu mu'amala da aka dinga tsine musu kaza kaza wanda dai karshe dai sakamakon tsinin yana koma ita ma gare ta amma wannan oro-oro aka tsine mu giyan karan kanta kafin a fara tsine masu mu'amala da giyan dan a nuna maka illanta Allah ya sa mu dace lalle akwai babban aiki a gare mu kamar da na faɗa a baya wannan shine babban jigo da yake kan mu yake aiki ma'ana aikin da yake kan mu yanda za mu yi mu iya raba matasan mu ma da shayi-shayi abin takaici shine maza da mata ba magana maza da mata ba har da matan aure ba yau idan ka ji kaso mafi tsoka na matan aure da suke harkar shayi-shayi wallahi za ka yi mamaki shaye-shaye ne ba wanda mace za ta sha ka ganin a bakinta ko a wani abu ba a'a ko ka ji warin abin a'a ƙwayoyi ne da waɗansu magunguna da asalinsu magani ne kowa san cewa maganin mura zai wahala ka sha maganin mura baka yi bacci ba saboda kashe jiki yake yi yasa da baka shawara ma ka bari sai da dare za a kwanta sai ka sha to ka san duk abin da ka lura da kyau duk abin da ke kashe jiki kuwa idan ka yi overdose ɗinsa to zai zama ka kamar maye ne hatta maganin mura wani idan ya sha maganin mura to zaman lafiyar shi ya kwanta duk abin da zai sa ka bacci zai sa ka maye zai dan sa ka tangadi saboda zai kashe maka ma'ana zai sa maka sala zai waye gari jikin ka bai da karfi bai da kwari to duk abin zai sa maka wannan a jiki akwai bukatar me ba za ka iya tafiya normal ba kenan to ina kuma ce kai dobulin wajen shan sa ka wuce ka'ida ka ga wannan abu ne wanda ba ka san mutum zai gani ba in ba da abu ya bayyana ba yanzu da zai gane cewa ma wani abin sha ne da haka idan akwai abubuwan da kaga hatta ɗiyarka tana yi akwai buƙatar ka sa ido ta zauna ita shiru ba ta buƙatar hulɗa da kowa ta shiru tana kallon ku ɗaya bayan ɗaya a mutum ina ka sa ido wallahi wallahi ka sa ido saboda wannan ba ɗabi'ar mace ba ne in ma ba shaye-shaye ba ne to kila akwai harkar aljani ko akwai wani matsala dole dai ka sa ido ka fahimta akwai matsala dan bai yiwuwa mutum ya koma shi kadai ya zauna bai son magana da kowa ko bai son kowa masa magana ka san wani abu sai kwaya yana ganin shi wani sarki ne ko tana ganin sarauniya ce ita ta fi karfin kowa ya ba za ta yi ma kowa magana ba wanda ya sai mata magana tana kallon mutane ɗaya bayan ɗaya to kanka ɗauka wani gwanin ta ne ka sa ido kanka ce a wance ai ita tun asalinta ai mai shiru-shiru ce a'a shiru-shirin ka ai akwai shiru-shiru wanda yake normal
amma ko shiru shiru da ganin tsakansa akwai matsala tattare da shi hatta aljanu zaka samu aka ce sun shiga jikin mutum mai dabi'a duk dabi'an da kaga wanda aljani shige shi yana da shi to asalin dabi'an nasa ne da aljanin ya shiga ne ya ƙara masa dabi'a amma ka samu asalin dabi'an nasa zai wahala ka samu aljani ya shiga jikin mutum ya bashi dabi'a daban sabanin asalin dabi'ansa to shi ma kwaya yana sa haka Allah sauwa zikirun nahi an ibarati shurbatul kam ambatan hani da aka yi akan bayi game da shan giya idza maradu wa kadhalika la yaslimu alayhi idan suka yi rashin lafiya haka nan ba a sallama ko a ma'ana mi kauya zuwa gare su wani abdullahi bin amr bin al-as radiyallahu anhuma daga abdullahi dan amr dan as Allah ya kara musu yadda kale ce la ta'udu shurabul kamr kakku koma ku zama tatattun mashaya giya shurab ala waza da fa'al idza maradu ma'ana idan kuka yi zurfi kalmar maradu na daukar ma'anar rashin lafiya kamar da muka faɗa a baya sannan kalmar maradu na daukar ma'anar kan ma'ana kaucewa ko gusar da hankali wanda malam zai zo ya mana bayani wannan a nan gaba kalmar shurab cewa mai yawan shan giya ba fa ana nufin cewa in mutum ya sha dan kadan ba laifi bane a'a wannan dalili ne akan wanda ya zama dabi'ansa ce sai iya zama sai ya sha giyan amma hadisan baya sun nuna mana cewa giyan da mai koda allura malamai suka ce ko allura mutum ya sa a cikin giya ya tsotsa ya sha giya haramun ne duk abin da aka ce an haramta shi da kadan da mai yawa matsayin su daya a shari'a baka cewa sai mai yawa ko kadan a'a idan zaka bambanta mai yawa da kadan to sai in shari'a ne ta bambanta shari'a ta ce banda kaza sai kaza amma in ba shari'a ta bambanta ba to matsayin su daya qala al-bukhari imam al-bukhari yace wa qala ibn umar la taslimu ala shurbatil kam Abdullahi dan Umar yana cewa kan ku miƙa wuya gaba da shan giya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam la tujalisu shurabul kam. Annabi yana cewa sallallahu alaihi wasallam kar ku ainihin zauna da mashaya giya ko tatattun matsaya giya. Wala ta'udu mardahu kar ku kuma dawo kuna masu yadda da su. Wala tashadu jana'izahum kar ma ku halici jana'izan su. Wa in sharabal kamra idan sun sha giya ya jiu yawmal qiyama za a zo da su ranar alqiyama muswaddan wajhuhu fiskan sa baki irin mudli'an lisanuhu harshen sa ya zazzabo ala sadarihi akan harshen sa akan kirjin sa harshen ya zazzabo ya zo har kirjin sa wala wa mudamman ta bada cewa mutun ya ji tsoron Allah kuma ya kiyaye harshen sa akwai bawan Allah da na sani in na faɗa kusan kowa zai san shi bai da lafiya maka je gaishe shi wallahi ka kalli yanayin da bawan Allah yake ciki za ka tausaya mai za ka yi tunani saboda harshensa ma'ana kusan ina ga haka ya rasu harshensa yana tsakanin haƙorinsa ya harshen ya zazzago ya kuma datsa harshen da haƙorinsa ga shi bai mutu ba kuma yana haka bai san ma wa ya zo ba bai san wa ya tafi ba kuma a wannan halin a haka ya mutu ba ina cewa wai ga matsayin shi bane amma ina nuna mana cewa in ka ga mutum da irin wannan yanayi to lallai ya kamata ka yi takatsantsan baka san ila wannan abin Allah ya kaddara mai shi ne abin da Allah zai nuna ya zama aya ga 'yan baya kuma sannan ya zama ainihin kankaran zinabai gare shi shi don ka san wannan harshen akwai abin da harshen ya yi wanda Allah ya kaddara haka ya faru da ka san me za ka kiyaye ba sannan kuma a ce me za ka sama
bakinka. To me shan giya kun ga wannan face Abdullahi dan Umar kenan ba hadisi bane asar ne. Abdullahi dan Umar ne yake bada bayani akan illan shan giya ko shan kayan maye ko kuma mu'amala da mai harka da haka ma'ana da masu yin haka. Hatta janaiza bai ce kada aje. Irin waɗannan hukunce-hukuncen malamai suna cewa hadisi ne wanda yake mawqufi. Amma idan ka kalli hadisin bayanin da hadisin yake asar din duk da cewa magana na Abdullahi dan Umar zaka samu magana ne kuma wanda maganganun da ke ciki ba zai yi Abdullahi dan Umar kadai ya bigi kirji ya faɗa wannan maganganun ba sai fa a bakin Annabi yake. Saboda irin wannan maganganu ya ce kada a halacci jana'izar su. Sannan mai shan giya za a rushe ranar alkiyama fuskarsa baki kirin sannan harshensa ya zazzagu a kan kirjinsa ya silu lu'abihi ya kazuruhu kulla marra awu kuma gamiyansa yana kwararowa yana zubowa kuma duk wanda ya gamiyansa ya kyamace shi wa arafahu annahu sharhul kamar kuma sai ya san cewa shi mashayin giya ne. Kun ga waɗannan maganganu musamman na ƙarshen nan maganar alkiyama ba zai yi ijtihadi ba. Sahabin Annabi ya yi ijtihadi kawai ya faɗa wannan hukunci. Saboda matsala ce wata akwai buƙatar nassi a kai. Cewa kada a halici jana'izarsa eh wannan ba matsala. Ba matsala wannan tahzir ne. Tahzir ne ana malamai suna irin wannan wajen yin ainihin ijtihadi akan waɗansu abubuwa. Musamman laifin da ake so mutane su ga kyamansa su rage yi musamman irin wannan to mutum ne dan shalishu saka cewa ya mutu to ba a ba buƙatar mutane masu daraja masu kima kuma ce wai su ne dan su je su yi mai wanka su yi mai sallah abin da shi a'a a bar shi da yan shalishu yin wannan uwansa su je su yi mai wankan da su yi da sabulu da kuro da menene su yi masa wankan ya daidai ko bai ba su yi mai a haka su yi mai likafarin koda a baibai ne kabar ma zo su gina na ganin dama yadda suka iya sannan sallan su yi masa a ɗauko shi a wulbayro ko a amalanke ko a kura irin na ruwan nan a jera katako a sanya gawan a ciki a ta tura wannan ya gaje ba wannan a makabarta duk wanda ya ga amma gawan wani haka kuma shi ya san dalilin ba komai sa akai ba dan dan shaye-shaye ne ina ga dan shaye-shaye kallo wannan ayya daga kafa ya rage wai bayan an kara ma an ana tunanin cewa wannan kamfanin na yan sigari zai iya barin kasan aka hira da wasu yan sigarin wani cewa wallahi shi yanzu ma ya ci abinci ya koshi amma sai ya rasa yanda zai zan abin ta kama shi haji matsiyaki mutumin da ya ci abinci ya koshi wai ta kama shi bala'i ne kaman gore ne wanda ya samu cin gore ba duk abin da zai ci a duniyar nan bai ci gore ba aikin banza ne zai shafa rufe sun kaji ya ci wannan ki wannan amma an bai dan samu bangaren gore da ya dan dada ya dan tattauna ba sai ji kamar aikin banza bai ci komai ba aka ce nicotine take da shi shi kuma dama kamar Nescafe ne kamar ainihin Nescafe irin su Lipton din nan duk da Lipton din ba duka ba kamar ganyen shayi din da buza yake dafawa duka abubuwa da suke da kwato wanda suke iya kama mutum kaga mutum in baya mu'amala da shi bai jin dadi musamman in ya saba ba ina cewa waɗannan abubuwan haramun bane fa ina faɗan yanda suke kama jikin mutum su kama jikin mutum Allah sauki wannan ke nuna mana cewa lallai al'amari giya al'amari ne mai girma wanda ya kamata a ce mun yi tunani ko mun yi hankali a kai kuma dole ka sa ido matuƙa kuma duk abin zai iya nuna wani alama na sha da za a iya koyo ka kau da shi daga iyalanka. Kala ba'dul ulama wasu daga cikin malamai suka ce innama nahyu an ibadatihim an iyadatihim ko ya ce hanin an hana ma a je a zirce su a gaishe su inda za a samu irin wanda mutum sha yake har ya kai ga ya rashin lafiya kwanciya a asibiti to bai kamata a je kai da shi ba
yasa ta aka ce wala ta udu mardahu kan ma ku je ku gaida mara lafiyar su mara lafiyar kan ma ku gaida su ma'ana suka yi rashin lafiya ko ku je gaida su duk wannan ana yi ne dan a ja kunne nawa nan masu sha din mutum yana da sha'awar a ce wani abu ya same shi na jaje ga mutane suna mai ko wani abu na farin ciki mutane su nisanci mutum a lokacin da yake buƙatar taimakon su yana sa mutum ya yi tunani in mai hankali ne ba wassalamu alaihim hatta sallama ma an hana a yi musu dan shasha da ka wuce zai wuce na ruwan ƙarshe in Allah ya sa ma ka ansa din dole ne ka amsa mai tun ya maka amma bai maka ba da shi da wanda ba shi ba matsayin su da ka wuce kawai kakkai mai sallama ma ba ka yi mai sallama ba ne dan ya fita a musulunci a'a wai dan ka kyamace shi ko haka din zai sa ya daina shi ne manufa masu yi kai da ake magana giya alaliyu ka dauka magana lido kuma ya suna tare suna tare amma wanne ne fi illa giya saboda shi lido illarsa na dukiya ne tattalin arziki ke karyawa ta wani da ya shafi caca idan harkar kuɗi ne ma da ɓata lokaci amma shi giya bayan ya ma tattalin arziki karen tsaye sannan kuma lafiyan kama zai ma karen tsaye ga shi ne ga mutunci kai shi ba abin da bai zubarwa ma hatta mutum iyalinsa bai da kima a wajen iyalinsa ƴaƴansa da matarsa bai da kima a wajensu da yana da kima ne kawai in hankalinsa kalau bai sha ba in ya riga ya sha ɗin nan za ka ga iyalan kowa duk abin da ya faɗa ma aikin banza ya ce ya riga ya sha giyarsa kawai ya zo ta kaza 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 za ka baka da wani kima a gabansu to hatta waɗannan din hatta masu yin caca waye waye in dai mutum sana'ansa ne ana buƙatar kai mai irin wannan duka wannan malamai suna faɗan su ne a mazan tahzir jan kunne ko mutum ya dawo ya tunani don wani lokaci mutum yana laifi kuma ana ci gaba da komai tare da shi ƙarfafa shi ne kamar ƙarfafa shi ne akan laifin zai ci gaba da yi ana ganin shi da kima kenan yana da kima kenan ko kuma ana ganin shi wani tsiyaciya ko wani shege ne a unguwa ka san wani lokaci aka ake ma in shaye shaye mutum ne dan bola je ya je ya shawo ina abin ina magana wani iri to a unguwa kuna ganin wannan ai wani shege ne daka ana ganin cewa shi fa in ma kana son in kana tare da shi ba wanda ya sai taba ka ko ba ka ake kallo ba eh irin dan iska ne a unguwa kowa san shi a nan side din fa an yi wani yaro fa da ya kai matsayin yana iya bin mace da rana ma ce sai ya kwanta da ita a fili a ran da rana saboda tsabar tantiri ne to irin wa'annan samu a unguwa idan kana tare da su to ana ma kallon waye sai taba ka a duk mutumin da ya maka wani abu sai dai baka yi magana ba ai kashin shi ya bushe to haga irin wannan matsayi da ake ba shi yasa wani ke ganin a to kenan ma mutum yana wannan harkar ma ya fi kima da matsayi da an fi tsoron sa ma wani saboda wannan ma sai masa alheri dan gobe in muna bai taso ya ce kai wa da fa kaza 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 ko ba haka ake ba ai kamar yan siyasa ne da suke tare da irin su ta musu abubuwa wani dan gobe wani bai taso sai aka ce a je a yi kaza kawai a je a yi ma mutum rashin mutunci a ce ana so aka kamar ka faɗa kaza a ƙasa a kakkashe mutane a sassare mutane don haka wai aka aje su to da haka ana ganin suna da wani ƙima a'a mai magana mai wannan a mai da su ƙasƙantacce wuri a cikin mutane a nuna bai da wani ƙima bai da wani mutunci bai da wani tasiri kuma in duk abin da za a cikin al'umma ba a sa shi ba a sanya shi a lissafi to wannan zai sa fara tunani ya kamata shi ma fa ya dawo ya ma kan shi karatun tanas amma idan muna girmama su muna ganin muna shakkar su muna ganin su wata tsiya ce to wannan karfafa su ne ake yi da Allah share balakan fasiqun mal'un dan shi mashayin giya fasiqi ne kuma tsinanne ne mutumin banza ne la'anahu Allah wa rasuluhu haqiqa Allah da manzansa sun tsine masa
kama taqaddama fi qawli kamar yadda gabata a cikin fadin sa la'ana Allahu al-kamra wa sharibuha Allah idima giya da ma mai shanta al-hadith na da gurin karanta ta yanzu fa yanish taraha wa asaraha kana malqunan marratayn idan ya saye ta yaje kuma ya tace ta ma'ana ya gyara ta dan ya sha to yanzu yana da kinuwa haju kenan wa in saqa hal ghairihi kana malquna haka in ya shayar da ita ga wani ya zama tsinanne salasa marati ya samu tsinuwa uku kenan shi ya je ya so giya ya gyara giya ya kuma shayar da ita duk wayannan an tsine musu mun karanta hadisin baya to idan mutum ɗaya kuma na iya wannan ayyuka to ya samu tsinuwa uku fa kazalika nahyu an iba iyalatihi wa salamu alayhi haka nan hanin da aka yi akan gaira shi in bai da lafiya da kuma ainihin sallama a gare shi illa an ya tuba sai in fa ya tuba faman taba taballahu alayhi duk wanda ya tuba Allah zai karɓi tubansa haka ka daina girmama wani mashayi mashayi gane bai da kima yanzu ka kalli kamar da na sha bugan misali muna bin hanya kullum muna kallo ka kalli waɗannan masu ainihin karɓan masu ba da rasin na mashin ko keke mafi yawancin su insha wani ma daga zuwa kasan ɗan shayi shayi ne kasan a bige ki ma a lokacin to kuma su ne ake shakka ban manta na shigo wani ɗan keke aka yi ta abin da shi ƙarshe dai muka yi gaba ya ce shi ani malam ɗaga musu ƙafa wallahi da kawai ba zai yiwu ba da tarbiyya na da mutunci na da kaza wani ɗan iska kawai ya zo ina zaune kawai ya dinga cuta ta wallahi in ma ba ta lokacin zan yi a zangon man ɓata ta aita ta kare ya ce muka yi rigiman yau gobe muka yi jimi ya gani dole ya kyale na yi shi ce shi bai yadda ba ne kawai ba zai yadda wani mutumin da in ba da yanayin rayuwa ba hatta inda zai zauna ma bai sai zauna a wajen ba bai isa ma ya yi mishi magana ba ya zo ya mai magana bai isa ba a ce zai zo tsaya ya zo ce zai wulakanta shi kuma shi fa sana'a yake ba fa barawa bane shi neman halal ɗinsa yake yi wani kawai ya zo ce zai mai karan tsaye irin wannan ya ce wallahi shi bai yadda da haka to irin waɗannan abubuwa ɗan uwa ina cikin abubuwan da ya kamata mai tsayin daka to irin wannan yanzu ɗauko waɗannan mutanen ana ba su irin wannan matsayi shi ke ƙarfafa su ka ga mutum ya ci gaba da shaye-shayen yana ganin shi wata tsiya ce zai zo rashin mutunci in ya je kuma za a ba shi ce a ba ba aikinka ya daidai a ƙara mai ka gaya min gobe me yasa ba zai zo rashin mutunci fiye da wanda ya je ba a yi abu na hankali a yi abin da ya dace in ana so a kakkaɓe wannan matsalar gwamnati sun yara su ta kakkaɓe duk harkar shaye-shayen nan a inda ake muku ƙwayoyin a ƙasar nan fa an sani kwanakin ba an ta yawo da wani kwansan magani a social media ana faɗan irin cutar da maganin ke sa na kansa a matsayin kuma magani da kuma a Najeriya ake yi kuma ana sai da a matsayin maganin wani cuta akwai na dafdak a ƙasar nan hukuma ce don tantance abinci da magani amma da abincin da maganin yanzu an kai matsayin zafi da siga ya tsada fa duk in za ka sha kunun zaƙi ko zoɓo ko dukkan wani abu irin wannan ko kunu ko wane ne duk abin da ake iya sa ma siga ban san dai ban da shayi ban san ko in shayi ba to yanzu fa akwai ma abin da ake ce ma jalof a harkar ma sai da kunu ga zan ce jalof din nan to da sukarin aka haɗa aka dafa kunun in ga zo ko za a ɗebo maka ne ba mu gana zuba ma siga kana sha kana shan sukarin mutumin ka sha sukarin ɗaya biyu wallan kai wasa ka tashi a aiki saboda tsadar da suga yi ba da iya sayan sugan ba da ka sai a sa sukarin ko kuma a sa kafi suga ko kafi suga ake ce mai akwai wani shi ma mai kama da sukarin din shi ne ko sukarin nan fa ba ƙaramin bala'i ba ne to yau fa masu sai da harka irin wannan mafi yawa ba ban ce duka ba har masu gura da nono shi dai ake sawa to wallahi ka san cutar da haka zai haifar mana nan gaba Allah ya sa mu dace akwai abubuwa da dama da ya kamata mu yi tunani mai hankali ko mu ɗauki matakai akai a daina girmama duk mutumin da ba kowa bane a cikin al'umma sai dai ganin kamar shi wata tsiya ce sai a ƙara mai ƙarfin gwiwa wannan tsiyan da yake yi
zikiru anna la kamra la hilul adawa biha attadawa biha ambatan cewa lalle giya bi halatta ayi magani da shi bi halatta banta na ba kan dauro ya kama yaro sai kuma a ja dai bubban mi sai a bashi ana bashi yana sha wai na cikin ma fito kuma ana shafa mai to bi halatta ba ban mi ne giya ne amma idan ruwan kwakwa ne kafin ya zama ban mi ruwan kwakwa wannan ai ba wanda ya tsaya ya haramta shi an san ruwan kwakwa ko shi ya daban yake ana shan shi ai normal amma wanda ya zama ban min nan magana a ce wai magani ne in aka sha zai fito da bakon doro na ciki sannan kuma zai kashe bakon dauran to bai halatta dan giya ne dukkan wani abin da za a yi na magani in yana da kaman gogoro shi ma ana iya cana maganin wani abu ko a ce yana maganin haƙuri ko whisky a ce yana maganin haƙuri idan ka sa ka kurkura kai gun to zai baka maganin haƙuri to haramun duk abin da yake na maye ne haramun ne bai halatta a yi magani da wannan abin za mu zo mu ji ma Allah bai sanya mana magani a cikin abin da ya haramta mana ba hatta ko da fitsari ne na mutum in ka cire fitsarin raƙumi wanda ba shi ba bai halatta a yi magani da shi da waɗannan abubuwa da Allah ya haramta kurkura ba na ce tafiyar ɗaya ba ne kurkura ba na ce tafiyar ɗaya ba ne amma kaman kurkura zai iya shiga saboda kurkura da nafdak ta sanya ko in ce abin nan waɗannan masu yaƙi da miyagun ƙwayoyi sun sa kurkura a matsayin cewa yana cikin kayan maye yana ciki sai yanzu ana kama mutum an kama mutum da wani hannu to ka gani yana bugarwa yana fita haici to an ce ana kama mutum mai wannan to haka wannan gwamnati ta tabbatar da cewa kayan maye ne shi kuma ban mai wannan ruwan kwakwa kuma in ya kwana ne ya tsami kuma yana bugarwa shi ne banbin ai an da zaran ka dan ce ban mi to ya koma mai bugarwa ke amma an ba kira in aka ce ruwan kwakwa wannan ai normal ne akwai ruwan kwakwa akwai ruwan kwara ko to amma ruwan kwakwa ne aka sani Oloci kwakwan ma kafin ya nuna ai ana bare shi a sha ruwan ko ana ma'ana kafin kwallon haka a yi mai kofa a sha ruwan wannan normal sannan shi wannan da ake ban mira shi ai shi da musamman ake sa tulun bambin ma a kan itacen ya dinga zubowa kuma akwai abin da ake mai ya dinga bugarwa din to ga wannan ya koma mai bugarwa ya riga an san matsayin shi haramun shaƙe na bugarwa? A canje yanayi da bugarwa ba da ba. Ko? To, idan, yana bugarwa? Yauwa akwai mai bugarwa ta yana gandu wannan muna sun madawa da hannu a gugu bayani yanzu maganin da muke shi ne duk abin da ko tuwo ne ka ce bugar da kai haramun ne yanzu an gane karatun kawai shi ne duk yauwa duk abin da yake bugarwa haramun ne annabi ya ce giya ne giya kuma haramun ne duk abin da yake bugarwa to amma kamata mu san meye ma'anar bugarwa ba ko? Yanzu na gaya mana cewa kana in ka sha maganin mura zai kashe ma jiki dole ka buƙaci waje ka kwanta to haramun ne ya bugarwan kenan wannan ba bugarwa ba ne bugarwa shi na abin da zai kawar da hankalinka shi yasa annabi ya ce man kamalal aqal duk abin da ya kawar da hankali shi ake cewa mai giya abin da ya kawar da hankali shi ake cewa maye to duk abin da yake da wannan matsayi ko menene shine musulunci ya haramta haka abin da yake cutarwa baya sa maye ma'ana bai bugarwa bai kawar da hankali amma amfani da shi yanzu kamar sigari yana bugarwa ne na zuwa gani amma yana cutarwa ai yasa musulunci ya haramta shi da haka bai bugarwa amma yana cutarwa yana sa cuta shi ma wannan an haramta shi to malam ai wannan shaƙe ma suna sha suna hawaye Ha? Hankali bai kushe ba.
yin hawaye ba shi zai haramta abinda mutun ya sha ba ko yawa Allah ya samu dace da aka wannan kaida da aka bamu abinda ke kawar da hankali yake samu ai ko cutarwa shine haramu duk abinda ka auna shi ba a wannan ma aunin ba ba ruwan karshe ka bari in likita ya randa likita ya bayani ya ce ga matsayin kaza yanzu wannan ai su hukuma ne suka yi bincike akan kurkura suka gano matsayin kurkura suka ce ga matsayinsa ai sun san da shakin ko amma haka ba su yi ma shakin wannan hukuncin ba to ka bari shakin ma a zo kan shi Allah ya sa mu dace an ummu salama da ummu salama radiyallahu anha Allah ya fara mata yadda kala tace istahartu ibnati li fanabazat laha fi qaws ummu salama take cewa Allah ya fara mata yadda wata biya daga cikin ƴaƴana ta yi rashin lafiya sai ne mata tsimi fanabazat laha fi qaws ne mata tsimi a cikin wani dan kofi ko wani dan ƙarya tsimi da Hausa da kuma abin da ake ce mutsimi ya halatta irin tsimin da za a hada wayan itatuwa da wasu manguna a yi dan a sha wanda yake ƙara ƙarfin jiki ko fitar da gajiya wannan babu ne tsimi da ake magana nan shine kamar da yanda ake burkutu burkutu wani nau'i ne na tsimi ana yi da dabino ana yi da inabi kamar yanzu Larabawa da inabi da dabino kuma har yanzu ana tsimi shine za ka samu shine giya mafi tsada yanzu a duniya su ne giya ba wanda ake da dabino ko da ainihin ko aina apple ko aina na inabi ko na wa'annan ayi itatuwa ko na tsada ko na ire-irensu wannan sun fi tsada ko na ruman dan ana yin tsiminsu wannan tsimi ne wanda giyansu giya ne za ka ga shan kwalban amma ka alama ayi itatuwa na kaza ruwansa ne amma giya ne ya fi tsada ba to a lokacin Larabawa shine giyansu su ban san wani burkutu ba su tsimi suka sani na dabino ko inabi ko makamancin haka daga sai ta wadiyanta a matsayin kamar magani wadda kala alayhi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yubni annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo wajena tana kuma ma'ana tana cikin wannan hali na rashin lafiya fa qala ma hadha ya ummu salama sai ce me wannan yake ummu salama wa zakartu lahu anni adawa bihi libnati sai na bashi labari cewa ina wa diya ta ce magani da shi mana ina ba diya ta ce a matsayin magani fa qala rasulullahi sallam inna allaha ta'ala lam yaj'al shafa'a ummati fi ma harrama alaiha annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce da ita lalle Allah madaukakin sarki bai sanya warakan al'umma ta cikin abin da ya haramta mata ba Allah bai sanya warakan al'umma ta cikin abin da ya haramta mata ba wannan magana umda ne kuma usul ne daga cikin ainihin kuma ka'ida da cikin qawaid za ka daura abubuwa da dama Allah bai sanya warakan al'ummansa cikin abin da ya haramta mata ba kenan ba a yi magani da abin da Allah ya haramta abinda musulunci ya haramta ba a yin magani da shi yan uwa sai sa ba a yin magani da kwado ba a kashe kwado haramun ne sannan ba a yin magani da kwado balanta nama a cina man shi musulunci ya haramta kashe kwado to idan ku an haramta kashe kwado haka ba maganan yin magani da shi saboda in za a yi magani da kwado sai an kashe shi an ce da ana maganin ciwon kai ma da kwado mutum zai kama kwado cikin ya dinga gogawa a ma'ana a goshinsa yana gogawa yana gogawa ko za ka cikin kwado ya koma baki in ka jefa da shi kwadon mutuwa zai yi kai kuma ka warke kenan ba san ko gaskiya ba ne na'am bai halatta ba bai halatta ba Allah ya soke eh ka ji gon tuba ma da kai can dauki ba san ju akwai gwamnan da yaje so su ma yana kiwo ai yan sawo me zai kama jahansa wai sai kwani ka ana tsaya kasan nan fa wallahi ana tsaya kasan nan Allah ya sa mu dace dan haka ba a cin kwado
abin da ke so mu gane shari'a ta haramta kashe kwado idan ku an haramta kashe kwado to an haramta cin sa kenan dan ba za ka ci kwado ba sai ka kashe shi ba za ka yi magani da kwado ba sai ka kashe shi to kuma an haramta kashe shi din kaga an haramta waɗannan abubuwan da dukkan nau'in abu irin wannan amma ga kamar raƙumi kaga ya halatta yin shan maganin shan fitsarin raƙumi a matsayin magani nonon raƙumi an gane ko kitsan sa abubuwa da dama na raƙumi maganin hakkashin sa ana magani da shi kaga wannan shari'a ya yarda da shi an gane ko to dukkan wani abu da ba irin wannan ba inda ya ce wannan abun haramun ne to kada a ce za a yi maka magani ko a hada maka magani da abin ka ce ai lalura ne a'a ba lalura bane annabi ya ce Allah bai sanya warakanku cikin abin da ya haramta ba in dai an haramta abin to ba magani a cikin abin ka ne magani ta hanyar da ya halatta Allah ya sa mu dace Allah ya rafa mana asiri za mu tashi babi na gaba kurakuran da muka yi Allah ya gafarta mana abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladansa Allah ya sanya wa karatun mu albarka Allah ya rafa mana asiri ya yi mana mutulun mu dan uwa kamar yadda ake gani babban abin da muke ciki muke tunkara kowa yana gani a yanayin kasan nan babban abin da ya kamata mai ta addu'a shine babban abin da yake gaban mu kuna kallo fa yanzu ana maganar gwamnatin babban banki nan da yake hannu ya kirkire banki na waje kusan 100 da wani abu fa ba ma wannan ne abin takeici ba yanzu kamar ofe ba ko na banki ofe ba ofe din nan mutum ya hankali da shi fa asalin fa wannan fa anan ya kare kwanan nake jin ordinary ahma yake hira da waɗanda ake yan wancers wanda suka shiga hannun yan wancers a cikin garin Hakujan nan har da wannan hanyar namu AYA wajen Kubo wajen Maraba zuwa Kefi yan wancers kusan ina ga kaso fi tsoka waɗanda suka zo suna bayanin yanda suka kubata daga hannun su za su ga muka cewa suna amfani da wannan bankin na OP that's about the number kai musu transfer din kudin sannan suna dama akwai ATM card aina na OP din zai kuma su aika ɗayan su je cire kudin su yi gaba bankin nan fa na OP fa idan ka samu matsala ka sace ma kudi fa wajen wa zaka je kwanan nan aka ma wasu awon gaba da kudin su a Lagos ina ga hayo kin din ba san ma ta ina zai fara ba suka je office din banki suka ce to he dai su sai dai su nemi waɗanda suka yi musu kaza-kaza don ba da za a yi to abu ne a yanin gizo a iska ka je ka buɗe banki ba branch ba da za ka yi kukanka banki ne wai a yanin gizo wai kai waye ne to ran da aka yi awon gabar kuɗin kowa za ka kama da Abuja ma ofis ne shine ta wani shine branch din ai ai duk duniya shine branch din su irin wannan su ofis gare su na haya ne to ka kalli irin waɗannan abubuwa kenan wannan mutumin ba karamin karya kasar nan ne ba ya ma ya kakkare kasar nan ba kakkarya so ne ya kakkarya ta kun ga wannan sai fa idan Allah kalam da idan rahama yake miki mu ya tausa ya muna kalim da idan rahama Allah ka tsamar da mu a wannan bala'i da ake ciki masu nufin wannan ƙasa da bala'i Allah mana maganin su ba su kyakkyawan manufa Allah ta fike su a ko'ina suke Allah ya ɗauki yan kasuwan masu taimakon addini ma'aikatan mu Allah ya ƙarfafa su masu taimakon addini yan kasuwan mu da duk wanda yake ba da gudunmuwa wajen ci gaban wannan ƙasa da wannan addini Allah ya taimake shi Allah ya ƙarfafa shi yan kasuwan masu tausayin bayan Allah Allah tausaya musu Allah ma kasuwancin su albarka wanda suke musgunawa bayan Allah Allah ya shirye su ba ma shiryewa bane Allah bai da mugunta zuwa kawunan su rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaykum wa rahmatullahi